to wannan da ka faɗa yanzu waccan itaciyar ba darbejiya wace idan ganyenta yana yaushi sai ka ɗebo ruwa kana zuba masa za ta gyaru daga ina matsalar take daga saiwa to wannan halin da muke ciki yanzu daga saiwan ne yayi annabi sai ya faɗa abu mu ko mun yi wani guri ko an kace masa ga na annabi alaihi sai ya ja dalili ɗaya ne rak ba a bace ya san waye annabi alaihi salam shikenan kawai bai san shi ba alaihi salam da ya san annabi alaihi salamu to ba zai wannan ba to kuskuren da muke hatta a makarantu da sauransu ba ma zaunawa mu koyawa ɗaliban mu sanin annabi alaihi salamu hakikanin saninsa babu amma da an san shi kenan ba zai faɗa a tayar ba kuma da abin da ya zama ruwan dare na gari to wannan yana da wuyan magani dan tunanin kowa nan zai tafi kowa nan na tafi sama da shekara 30 wata majalla sanda na saka ta bata wace an yi taro na duniya da gudugun din yahudawa da aka zo aka yi taron kowa ya zo ya yi presenting din paper sai mutum ɗaya shi zo a ƙarshe da ya zo a ƙarshe shi bai zo da takarda ko ɗaya ba haka ya shigo tara da zai zo sai da aka dinga koɗa shi tsoho ne ba yahude ne kwangiri ya fito aka koɗa shi ya zo ya tsaya sai ya ce a duk duniya babu addinin gaskiya sai musulunci a duk duniya babu wani tsari da zai iya hana azzalimi ko a ina yake zalunci sai musulunci shi kadai sai ce ni kuma ni ne nake da maganin da zan hana musuluncin aiki sai ce formula uku ce kawai daya kar a bari musulmi su samu ci gaba na technology ta zama 'yan baya sai yadda aka yi da su na biyu kar a bari musulmi su iya aikin soja shi ma nan dan lanjane ne banda ya fi kowanne girma a samar da mutanen banza wanda Allah ba shi da kima ba su yadda da shi ba su zama su ne shugabannin musulmi wannan duk abin da za a yi na kashe musulunci su rasi kuma kun ga yanzu gashi yau limamin da ya salla a madina ko kayayyaki raulan nan ba mutum 50 a cikinta sun rufe hanyoyin kaf saboda dukkanin su goyon turawa ne kuma duk malaman da suka mara musu baya duk malum fada ne ba gaskiya suka gaya musu ba yanzu mu duk sallar juma'a da muka yi yanzu akwai wanda ya atishawa akwai an tutuwa da embula an ɗauke mutane me ya same mu to ma nan kasar haka ake so a kaga mana a shigo da shi kuma ka kalli nauyin rashin lafiyar a duniya ka kalli alƙalaman da suka yi ka kalli yawan duniya ba abin da za ta da hankali ba ne yawan wanda suka kamu ne suka mutu nawa ne har yanzu ba faɗin duniya ba a samu mutum 50,000 sun mutu ba to akan yi za a gigice sannan kuma wannan coronavirus din ko da ita ko ba ita sai an mutu kuma in ma ba a kamu da ita ba wannan abin da ake tsoron da yana nan mutuwa ce sai an mutu tun da aka haifa mutum sannan kowa ya zai dauki irin su detol ka sami kwalin detol ko kwalabar ka karanta a jikin instruction ɗinsa sai kaga akwai sunanta tuntuni to wanda detol zai kashe ta wato harkar social media da yau harkar media ta rikita duniya gaba daya shine greatest enemy na human being social media duk yanda ake so a firgita mutane sai a firgita in ka ce annaba sai ya faɗa kaga mutane sun yi da to sai sun san shi ba san shi ba za su fahimta ba wanda suka sani suka yadda shi suke bi tinta ne dr mahmud ali albar ya rubuta littafi al'adwa baina dibbi wa hadisul mustafa sallallahu alaihi wasallam adwa shine waba'i aubi'a wayannan cututtukan da suke yaduwa epidemic suna transmitting sai annabi alaihi salam ya ce la adwa wala diyara wa firra min al majzumi
kama tafirru min al-asadi. Yace babu wata cuta mai harbi, kawai ake ce la adwa, ba wata cuta mai harbi, wala diyara, babu canfi. sai ce amma ka guje wa kuturu kamar za ka guje wa zaki. to sai zama da wannan ya kore wannan kuma ya ce akwai. to sai malam suka ce to wannan ya za a yi kenan. sai ce to duniya gida uku ta kasu. wannan kalmar da annabi ta faɗa duniya ya ɗora a kan sikeli alayhi salatu wassalam. akwai waɗanda su sun ba rashin lafiyar a karan kanta kima, sun ba ta tasiri, tana iya tasiri da kanta. to wanda duk ya ɗauki wannan ɓatacce ne, kamar yadda duk muka ɗauka a yau. kowai in ya yadda wannan coronavirus tana tasiri da kanta ya halaka, halakakke ne, ya saba wa aƙidar da annabi sai zo da ita. to wanda kuma ya ce ba za ta yi komai ba, shi ma halakakke ne. su zama kari su suka ce ko falaki da nasu ba za ka karanta ba, addu'a ma ba za ka yi ba a duniya, ba ta da amfani, ba abin da zai same ka. yana ka rubuta maka tun asali kar kai komai ma. to wannan shi ma ta ɗan rufi ne. an wuce gona da iri a wannan. wanda ya ba ta tasiri a karan kanta ya wuce gona da iri, ya halaka. wanda ya kora tasiri shi ba ya halaka. sai wanda annabi alaihi ya tsaye da mu a tsakiya cewa akwai tasirin amma ba zai samu kowa ba illa bi iznillahi, illa bi iznillah. to da duk mun yarda da wannan, da wannan rikico da mutane munafukai suka yi, a je masallaci sallah asuba wani ya atisawa da karfi ko ya tari, duk a dare a bar masallaci ana tsoron mutuwa. sai a bar mutum ya zama da jiran duniya ko ya zama mai gadinta, kowa mutu shi yana nan. akwai amma illa bi iznillahi. tun da ku illa bi iznillahi, in bai rubuta maka ba ko me za a yi ba zai ta same ka ba. matakai za ka ɗauka na hankali. in ku ya rubuta to sai ya same ku laukuntun fi burujin mushayyada, ko an kai ka intensive care na asibiti ai isolating ɗinka ba ka shaƙar komai sai oxygen tatacciya sai ta same ka. in ya rubuta bayan da za a yi. ma a sabaka lam yi kulle kuɗi aka, ma kaɗa aka lam yi kulle su baka, rufe atal akalamu wajen fatin suhu. ba ran da musulmi za mu buɗe in muna tare da annabi alaihi salam. yanzu sai karan jiya akwai wanda ya ce ya ji gidansa ya yi motsi, akwai wani gidansa ya ɗan girgiza, amma ai sanarwa aka ce a shekaran jiya karfe 4 da minti 28 duniya wani tauraro ya to zai duke ta tarwatsi. akwai wanda ya ji wani motsi? wanda na riga na san wannan shekara 30 na san abin ya sabuto ya taho. shekara 30 yanzu kuma shekara 30 ta yi. tun lokacin da ya sabuto muna karatu mun ga wannan abin ya taho. kuma in ya zo dukan da zai yi duniya, in ya doke ta yadda ka san ka ɗauko dutsen niƙa ka jefa shi kan kwanta tabar, haka zai mata. ba ka da inda za ka matsar da duniya, ba kuma za ka fita daga cikin ta kai. kuma ya taho a mazauninsa na garwashi jawur. to wannan taho da ya zai a lokacin shekara 30 ta sai aka ce ana tsammanin a shekaran jiya karfe 4 da minti 28 zai doke ƙasa. ka ji wani musu ya faru? saboda me ce wanda ya ayi nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, sai ce was samaa bina'an. wannan kalmar komin girman abu in yazo in yi kyau na ba za ta motsa ba ko me shi. ko qur'ani ya gama da mu, da haka ba za mu dinga barin amma da muke da tabbas na ilimi muna daukan shirme ba. to sun ce watan gobe April, shi wannan kankarfin abin a 28 ga watan zai zo doke ƙasa. to mahaukaci sai fara rawar jiki
amma ka je ka duba 28 nawa ne ga wata, wace rana ce, za ga laraba ce. Laraba ce. Musulmi kana da tsoro a wannan? Saboda mai, saboda annaba sai ce mana a juma'a za a tashi kiyama. Haka ba kai ba wani hayaniya. Sannan kuma na biyu, ƙur'ani ya tabbatar mana duniya tashinta ba da dukan wanda bane, israfilin zai busa ƙaho, saboda za ka aje wannan ka shiga hauka. To wannan shine hudin da musulmi muka shiga yanzu. Duk abin da kafirai suke so su gani namu na rauni sun samu, kuma sun tabbatar ba ma tare da Allah da manzon Allah sallama a yau, sai tsirari a cikinmu kawai. Amma a wannan tafiyar da aka yi, walƙiya aka yi, duk kowa ya fito fili, an yi yunwa, halin kowa ya fito. A kan me za ka dinga makirkitar jiki cewa wai wani tauraro na san ya taho zai zo ya doki duniya za ta tarwatse, kuma an yi lissafi ran laraba zai zo. Laraba ce duniya za ta shi ran laraba? Ai sai juma'a. Watannin baya an badin makarantu na ƙur'ani an fatattake su, ka dinga zage-zage ana ko duk da hannun turawan nan. To yau dukkaninsu ba wanda Allah bai rufe makarantarsa ba, ya mai da martani akan duk faɗin duniya. Kantuna duk an rufe su, gudanar ayyuka duk an daina zuwa. Yanzu Amerika in za ka sayi ruwan da za ka sha sai ka shiga layin sama da mutum 200. Wannan aka ga tun a lokacin ce zai fai mai da martanin da duk duniya sai ta gigita, yau ya mayar. Ko nan Kano yanzu sun rufa nasu. Wallahi Allah ba abun wasa bane, duk wanda ya taba shi to yana da karfin da zai maka abin da baka isa kai komai ba. Sun rurrushe, sun farfatar ta ka, an zazzage, an kori mutanen ba, ne mai iyayen sun bai da su gurin iyayen su ba ma, muna kuwa bai isa ba, su ya nuna nasa ya isa. Yau ba wata makaranta a Ingila ba a rufe ta ba, wata makaranta a Amerika da ba a rufe ta ba, ba wata makaranta a Faransa da ba a rufe ta ba, ba wata makaranta a Kano ko Katsina ko duk ba a rufe su ba. Sai mu ga ta faɗi, wai kiyashi ya kada kuɗi.